Prince Abdul Yaron Arewa. Ya da haka na basu sun karba a jika. Wayya da haka na basu sun karba a jika. Ko duka ko sara ko sassaka, shi gamji babin da zai hana shi daukaka. Na fara ikon alhara zan maka, hasada ita ce tushen daukaka. Daukaka, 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 za mu daukaka. Daukaka, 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 za mu daukaka. Daukaka, daukaka, za mu daukaka. Daukaka, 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 za mu daukaka. Daukaka, daukaka, za mu daukaka, za mu daukaka. To gani da baiti na Allah shi ka cika muradina. Inda fara ba za na daina ba, ba za na daina ba. Bacika na ba za na juya ba, in na je musu ba za na kasa ba. Ina bishi ton by ton saboda ba na san yuton. Inda ba su suna karba ne dar, sai an san da ni, sai kun ji da ni. Ai za ku gani kudaden sai mun tara, sai mun tara. Allah har mun fara, har mun fara. Daukaka a jini ai za su gani, babu boka babu malami. Abin ne a jini, abin ne a jini, abin ne a jini. Rabona ba zan ki samu ba, da baiwa Allah bai hanan ba. Nasarata ba za ta juya ba, a ba za ta juya ba, ba za na koma ba. An ta ce in kara kokari, insha Allah za a san da ni, za a san da ni, za a san da ni, za su gani, za su san da ni. Prince Abdullah gode Allah, nasara ba wanda nake kalla. Allah ka ban dama na fito, kowa burinsa ne ya sanu. Allah ka ban dama na fito, ni ma na fito. Allah ka ban dama na fito.